Eske ku tashi mu je babban gida na yadi mu kuri ado. Eske kayan su na zamani. Kai alin dai alin shi ne lamba wani ala maganar yadi. An ce a garin Kano akwai yadi, akwai tabbas masu kyan suna hali. An ce kantin kwari akwai kaya, akwai amma masu kyan suna halin da bai su ne ganya. Kai ina 'yan gayen suke, wai ina 'yan gayen suke, kai na ce ina 'yan matan suke, kai ina 'yan gayen suke. Hajiya ina alhajiya take, hajiya na ce alhaji ga suna, na ga har sarakanmu suna zuwa, gwamnoni da kansa suna zuwa, 'yan majalisar kasar mu suna zuwa. Kai akwai daidai nan da farashin mu mai sauki mun fade shi tun daga ƙasa har sama. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci ta cikin shirin tauraron zamani. Shirin tauraron zamani kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan yi linkaya a waccan duniya ta Kannywood. Kuma mu yi muku wato tankaɗe da rairaya mu zaƙulo muku waɗanda suke da ruwa da tsakiya a cikin waccan masana'anta domin bayyana muku su kai tsaye su shigo domin jin wata irin baiwa Allah ya musu a cikin waccan masana'anta. Sunana Abba Abbas Sharifai a wannan mako da nake tare da kuwa madadin Kamal Umar Kurna, inda nake farin cikin sada ku da wato bakin nawa a wannan mako. Duk da dai bakin nawa ba baki bane, amma dai baki ne kasancewar akwai wata hira da muka ɗauko a baya, yanzu kuma muke yunkuri mu ga mun ɗora daga inda muka tsaya. Kana kuma akwai wasu batutuwa duk da muka manta wanda ba mu tinkare su ba, kuma muke ganin cewa yana da kyau mu shiga cikin sha'anin domin dai mu bayyana muku su a daidai wannan lokaci. To tuni dai lokacin ya tafi, an fara a salon wata waka, kuma asalin zance ma an fara. To bare mu je ta ina za mu hau, ta ina za mu sauka. Bako na farko, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum. Darakta, Na'am. in yi riga malam masallaci kasancewar bakon namu shine Darakta Umar Jos. Zan so dai ka ƙara faɗar sunan da kanka. Ok, to sunana Umar Abdulmalik, wato Umar Abdulmalik Bello, wanda aka fi sani da Darakta Umar Jos. Darakta Umar Jos, kai ma ɗan Kannywood ne ko kuma ɗan masana'an ne ko kuma dai kawai saboda shirin ya haɗa da mawaƙa, daraktoci, yan fim, kasan akwai wanda ya zo ce sunansa daraktawa ne, da aka tambaya sai ce ai shi ba daraktan fim ba ne. To musan dawa muke tare, kasancewar wani bai saurari waccan hirar tamu ba, duk da dai ta dan ɗibi wani dan tsawon lokaci. Gaskiya ne. Wato farko ka tambayi shin ko ni dan Kannywood ne? A takaice dai ni ba dan Kannywood ba ne. Ni mai shirya wasanni ne. Wato in an ce wasanni fina-finai kenan. Fina-finai. Saboda idan kai magana Kannywood, wato wani abu ne da kamar a ce aka keɓe shi waje ɗaya. Wato if you talk about Kano, Hausance zan ce in kai magana kan Kano, to kana maganan Kano ne. To kana maganan Kano ne. Ni kuma aiki na ba inda ba zai kai ba. Ba inda ba zai kai ka ba. So ba na ma Nollywood ballantana a ce Kannywood gaskiya. So ni filmmaker ne, wato ne shirya fina-finai. So dai inda tafiya ta kama ni zan je. To haka ba zan tsaida kaina a waje ɗaya ba. Guri ɗaya. Ina son faɗaɗa tunanina insha Allah. To bari in je ga bako na gaba. Bako, barka da wannan lokaci. Barkan mu dai. Da farko za mu so mu ji suna. Ok, ni sunana Sadiq Dauda Ibrahim. Amma an fi sani na da Kunti. Kunti. To Kunti, bari in dauki wani abu, kai kuma misali mu dauki Kunti, shi menene shi a filmmakers a masana'antar? Ok. Ko a bangaren shirya fina-finai? Ok, Kunti dai producer ne actually. To bari dawo kan darakta kafin na zo gare ka.
Darakta, a baya mun ɗauko batutuwa wanda ya danganci wani fim da kake ɗauka mai suna The Living Dead ko? The Living Dead, haka. Sai kuma ɗaya fim ɗin wanne ne? Akwai Raino, Rising Kid. Rising Kid. So mun ɗauko batutuwa a kansu su waɗannan fina-finai a trailers da aka ɗan fara saki ko kuma a dai yanayi irin na location da ake ɗan ɗaukar hoton bayan fage ya fara nuna muna ganin wasu farare a ciki wasu kuma nan bangaren aka juyo kuma sai a ga irin su Sadiq. Gaskiya ne. Gaskiya ne, wato kamar yadda na faɗa na kan fada da tunanina ni tafiya ta tana da tsawo gaskiya saboda ban san ma inda za ta kai ni ba. Shi ne maganan gaskiya. Shi yasa a cikin jarumai na zaka samu akwai yan Koriya, akwai Indians, akwai Larabawa, akwai baƙaƙi namu na gida, akwai kuma wato Fulani. Saboda wani lokaci in aka ga Fulanin ma a cikin su ɗauka ake su ma Laraba ne ko kuma suna da alaka da fararen. So wannan shi ne. To akwai wani abu guda ɗaya da yawa kamar yadda kace dole dai kai dama ka bambanta da sauran waccan magana da muke yi ta Kannywood Kano kenan. Darakta ya ce shi film makers ne. Dalilin da ya sa kenan aka bunƙasa aka ɗauko wancan aka ɗauko wancan aka ɗauko wancan aka yi haɗaka guda ɗaya. Me kake so ka cimma ya sa kai wannan haɗaka? To a yanzu a takaice zan iya ce ma ban tsaya da fim ɗina a ce iya Najeriya ba gaskiya, saboda yanzu haka ina ganin kusan ina sa ran zai kasance ni ne Bahaushe na farko da ya fara kai fim Amazon insha Allah. Amazon insha Allah. Insha Allah. To muna fata Ubangiji Allah ya amsa. Amin ya. Su wane ne jarumai na cikin wannan fim ɗin jigo wanda shin iya waɗannan mutanen Koriya da Lebanese da India da Fulani da Hausa Fulanin ma baki ɗaya iya su ne ko kuma a'a akwai 'yan masana'antar su ma an sarka da su? Haka ne, akwai 'yan masana'anta sosai saboda in ka duba shi fim din ana yare biyu ne kawai ake a fim din da Hausa da Turanci. Wani shi kamar Rising Kid Hausa kusan ta kai kashi 60 a ciki, shi kuma Living Dead na ganin Turanci ya kai kashi 60 a ciki. So kaman shi da Rising Kid wato fim ne wanda yake da tarin gidaje, wajen labarin gidaje ne kusan guda 13 kuma fim ne mai dogon zango. So a ciki gaskiya zan yi lissafo ma a yanzu haka wayanda muka fara daukan gidajensu akwai na farko akwai Yakub Muhammad, akwai Ishaq Sidi Ishaq, akwai Baballa Hayatu, akwai Abba Al-Mustafa, akwai Bado wato wannan na wani baban wannan yarinyar ta cikin labari na sa'annan akwai irin su Isa Isa, akwai su Kabiru na Kongo, akwai su Hajara Usman gefen mata. Ya naji kana nema darakta ka kira masana'antar gaba ke. Ai kusan babu wanda baya ciki, sai dai wanda misali ake tunanin ma shine za a fara jin sunan sa, ina jin shine baya ciki. Wa kenan? To ko mu ci gaba da tafiya. Mu ci gaba da tafiya. To mu dauki bakin fuska waɗanda ake ganin ba a ga dodansu ba sai a wannan aikin. Haka ne. A cikin matasan da nake kokarin introducing akwai wayanda kusan a kansu aka fara rubuta labarin. Akwai daya kani yake a wajena ana ce mishi Umar Faruk, inkiyarsa F. Kelly. So akwai irin su Yusuf Mato, akwai irin su Anixta, akwai yaro ana ce mishi wani Muhammad, wani ana ce mishi Kawuwa. Kusan labarin akan sa aka gina. Akwai kuma wani yaro da yake cikin kwana 90 dan gidan gwamna. So sai kuma gefen in ka dauko gefen wayancan fararen akwai irin su Anixta, akwai irin su Khalido, suna nan dai haka da sauransu. To bari mu kalle wani abu, menene asalin ita kaɗan bani dan takaitaccen tarihin shi kankin kansa masana'antar fim. Shin da darakta yayi nazari akan cewa bari in tafi in faɗaɗa tunani na in zama Bahaushe na farko da zai sa fim ɗina ya tsallaka duniya ya tafi wani bangare da duniya take kalla. Shin kayi nazari ne akan yadda harkar fim ta taso tana da alaka ne da waɗancan ɗin ko kuma yaya ne? Wato kamar yadda na faɗa ni ne zai nake sa rai zan zama Bahaushe na farko wanda zai fara kai fim Amazon insha Allah. Akwai kusan ita kanta masana'antar Hausa fim tana da tarihi, in ka bibi tarihinta mu gefen mu Hausawa mun riga 'yan Nollywood fara fim. Nollywood? Mun riga 'yan Nollywood. Ina jin gefen mu mun fara home movie kusan da shekara 2 kafin masu suka dauka. Kafin su karba. Insha Allah. To me ya jawo misali nasu yafi namu tasiri?
akwai abubuwan da muke da shi a cikin tafiyar, misali kusan kasan mu dan akwai al'ada da addini ya yi tasiri a cikin tafiyar mu. Amma kuma maganan gaskiya ne na koma na duba babu addini da al'ada na ganin bai da alaka da fim gaskiya. Dalilin da yasa na ce addini da al'ada bai da alaka da fim saboda shi fim gabaki daya ba addini bane, ba al'ada ba ce, ba addinin musulunci bane, kuma ba al'adar bahaushe bane. Wanda idan zamu koma kan addini da al'ada, to ina ganin kyanta a ce matan da suke fim gaba ɗaya su je su yi aure. Haka ne, shine ka'idar addinin mu da al'adar mu. So amma daga inda muka sauka muka koma fim, ina ganin ai mun riga mun sauka daga kan matakin addini da al'ada. So ban ce bana cikin waɗanda suke bin addini da al'ada ba, ina cikin, na fahimce ka daidai gwargwado. So amma dai bana son in fake da wani abu guda ɗaya. Ni ko mace ce yau aka kawo min za ta fara aiki da ni, nakan gaya mata in kin kai matakin da kika ga ya kamata ki aure, ko kika gwada shi ga baki da nasara, ki je ki aure. Ina ba su wannan shawarar gaskiya, saboda ita kyan ya mace ɗakin mijinta, shine maganar gaskiya. To bari mu kalle wani abu, kasan ita tafiya ta wato harkar fim, kamar misali mu dinga batu akan film makers, su waɗanda suke film makers masu shirya fina-finai wanda ƙudurinsu ya zarce a ganshi a Kano, Jigawa, Kaduna, Lagos, Fatakwal, a Canada da sauransu, misali jihohin da ko ƙasashen da muke da su masu jin Hausa. Mu ɗauki wani abu, darakta, ta ina za ka samu kuɗin da za a yi wannan aiki da fim ɗin zai kallu a Amazon? Wato ta ina ake samun kuɗin? Kan ce ta ina za a samu, ta ina ake samun kuɗin tukunna? To gaskiya kafin fara fim wanda zan ce fim nawa kenan, tun da gaskiya na yi na wasu mutane da dama. So daga matakin da zan ce na fara, kafin fara fim na ɗan yi wasu harkoki na samun kuɗi, kuma ba wai na bari ba, har yanzu su nake kuma da su na dogara. Kusan su ne suke bada yan kudaden da ake yin aikin. Shine kamar misali tallulluka. Akwai kamfaninnuka da na musu tallulluka da yawa, wanda ma ba wai na faɗa ba a yadda ma ni nayi. Farko a kamfanin da na fara yi wa talla, na ganin Amasco, kamfanin Amasco. Akwai tallan su na hayakin mota, wata yarinya ta shigo gareji da sauransu, ni na dauki wannan tallan. Sannan akwai na Keystone Bank, akwai tallulluka da yawa. Kamar yanzu ka koma kamfanin sa Alin Dubai, su kamar contract nake da su, gefen Alin Dubai ina masa talla, duk wata ma ake masa talla shi, wanda kamar ma na zama kamar salary kawai nake dauka, wata ya kare zan yi aiki a bani salary. So akwai irin wayannan kamfanin nakan da dama, akwai irin su Fruities da sauransu, haka wani waje ne kan Audu Bakoyi. So duk irin wayannan wajajen. Darakta, bari maka wata tambaya a wannan gabar. Na'am. Na ji ka tsokano min inda yake min kaikayi. Gaskiya ne. Ka yi batu akan tallan Amasco, wannan hayakin da aka sa, ko? Shin kai edita ne? Ni babu abin da bana a cikin masana'antar fim. To ai naji wani batu, Sadiq, kana ji? An yi wani batu ne yanzu. Sadiq, mu kalli wani abu. Darakta ya ce kamar ya ɗauki wasu fina-finai, misali kamar tallallukan nan da ake magana. Dama idan aka ce mu abin da muke ɗauka ana muka ce shirin tauraron zamani da yake duba da masana'antar Kannywood. Saboda mu yan Kano ne, sannan kuma shirin a Kano ake gabatar da shi. Saboda haka to bari mu kalli wani abu guda ɗaya a matsayinmu na waɗanda muke zube ban ƙwarya a wannan guri. Sadiq, shi darakta ana da ta kawai cewa zai hayaki tashi sai hayakin ya tashi. Misali, ko ina son hayakin ya tashi, sai shi edita sai ya zo sai ya sa hayakin. Shin har editing din ma darakta ne ba da wannan? To gaskiya dai daraktan nan dai da na sani ba abin da ba ya a filin fim. Don wannan shekarar muka da shi, amma he has more than being a director a jikin shi gaskiya. Don banda directing, in ana wajen aiki, banda directing ina ga director me ba kai a wajen. So kaga wajen lights din da komai dushi ke yi, he's very very well talented gaskiya, cause abinda na gani tare da shi gaskiya ba kawai director bane shi gaskiya, yana editing, yana abubuwa da yawa. Ko da ya kawo wani ya zo ya dan tashi aiki, yana wajen yana gyaggyara mai, ai wannan haka, ai wannan haka. In aka ma bata mai rai kaga ya karba da kanshi kawai yana yi.
ba ruwansa. ba ruwan shi. Darakta ya aka yi hayakin nan ya tashi? To dai muna wani layi daban. Wannan wani hayakin nan ba wai sashi aka effect ba, a wajen aka kirkire shi, amma wannan wani dan sirri ne na wani aiki wanda ba lallai in faɗe shi a nan ba. Amma tunda akwai makaranta da muke koyar da ayyukan daga kan directing, acting, producer, rubuta labari da komai, akwai inda muke koyarwa, wanda yake da bukatar san da haka ko kai kana bukata sai ka zo a koya. Darakta, a yanzu ina batu akan hanyar samun kuɗin. Haka ne. Bayan ita wannan yan sana'o'i da kake da kuma harkar editing da makamantansu, ai duk su ma suna cikin masana'antar, ta ina ake samun kuɗin? Gaskiya kamar yadda na gaya ma, talla yana ba mu kuɗi sosai. Sa'annan ba kuma iya talla ba, ko abubuwa ne suka tashi na ɗaukan bukunkuna na aure, hoto ne, video coverage, gaskiya ba abin da ba mu yi kan wannan gefen shi ma. Shi darakta ba shi da YouTube channel? Na ji an ce wai a YouTube channel ake kwashewa. Akwai YouTube channel, amma kuma kafin YouTube channel din, misali kamun tambaya kafin ya aka samu kuɗin da aka yi wa'annan ayyuka. Da aka yi waɗannan ayyuka. Kafin YouTube channel din akwai hanyoyin da aka samu kuɗi. Ita wannan YouTube channel din ita ma wani backup ne na samun kuɗi. Safaya ta ce. Amma ni in ka tarkato ni gabaki daya, duk alaka ta na samun kuɗi, duk wani abu, babu wani abu da na sani game da hanyar da zan samu kuɗi wanda ya wuce ita wannan masana'anta ta, na ce filmmaking na tsaya iya gaba ɗaya dai harka ta entertainment. To gaba ɗaya ne a cikin ta nake, da abin da ya kama in insha Allah ana yi. Bari Sadiq, idan aka ce producer, shi producer menene aikinsa? Producer, aikin producer shine ya tabbata duk abin da ake bukata a wajen aikin nan akwai shi. In ma babu, producer za a kira. Ba ni misalin abu guda biyu. Okay, jarumin nan ana jiran shi bai zo ba, producer za a kira. Shi director yana nan ya tabbata magic din ya kan kama, amma shi producer shi za a kira in case an samu wani mishkila haka ko wani abu. Jarumin nan bai zo ba, producer ya aka haka. A'a, camera din nan ba caji, batiran ba caji, producer ya aka haka. A'a, location din nan mun zo ana mana wani magana, producer ya aka haka. So shi producer, shi producer aikin shi shine tabbatawa duk abin da ake bukata daga kan mutum zuwa kan kayan aiki, zuwa kan mobility, zuwa kan komai dai akwai shi a lokacin da ake bukata, a lokacin kuma a wajen da ake bukata, shine aikin producer. Bayan fim ya kammala, director mu dauka tunda mu muna nan, director Umar Jos ya ba da umarni, an hada fim, an yi editing da shi ba shi dai, misali an hada gashi an kawo shi kamar misali ko a cikin waya ko kuma a cikin wani abu da ake daukar sa aje a tabbatar da shi ya hadu. Producer yana da alaka da director a wannan lokacin ko kuma an gama da aikin producer? To shi producer zai iya nannaɗe hannu a lokacin ya gama, ya koma gefe. Kuma a lokacin kuma producer za a iya bukatan shi sosai, saboda ba kawai fim din bane kawai gama aikin. Nan nake so ka dama. So sai a je kan asalin abin da yasa aka yi fim din, me bukatan fim din, kayatarwa, neman kuɗi, business da waye. To kaga producer ma a lokacin hannunsa na ciki. Mu dauka neman kuɗi zami. Da producer za a ranka ya a tafi kasuwa ko kuma a ranka ya a tafi ga kamfanin da suke bukatar wannan fim din, ko kuma director ne kawai zai tafi? To barin dan shigo cikin zancen nan. Yawwa. Dan na kaman kana kokarin kure shi ne. So maganan gaskiya, lissafe-lissafen da kuka yi, wani lokaci mukan takura aikin bisa ga karancin tallafi da muke samu wajen gudanar da aiki. To shi yasa akan haɗe wa mutum ɗaya kusan aikin mutum 4 zuwa 5 yayi. Amma kaman a lissafin da yama na gefen producer akwai ayyukan da ya lissafa, ya ba shakka ya yi su gabaki dai, shi yasa ya lissafo masu. Amma offices ne na kusan mutum 5. To wanda kowanne yana da matsayin shi kuma yana da abin da yake insha Allah. Wanda idan za mu haɗe kuru kawai da muke da shi a fim, akwai da minimum mafi karanci abin da ake bukata a kuru a ce a samu mutum 16. Idan an samu mutum 16 mafi karanci, idan ya ga in akwai wadata a samu kamar mutum 30 da wani abu, 34. Idan akwai yanda ake so sosai a samu kamar mutum 60 da wani abu. So in ka duba a jarin da mukan fito da shi a munan arewa, in baka tafi kudu ba, wanda muke satin da ba wani babban tallafi muke samu wajen manya ba, kuma inda ce mutanen mu za su san kudin da yake cikin masana'antar fim, na ganin
ya fi kawo kuɗi fiye da abubuwa da yawa da muke yi. Amma dai kawai shine idan da abin da za ka yi ka nemi masaniya akan abin, ka je ka bincika ka sanya abin yake kafin ka zuba kuɗinka. A wannan gabar darakta akwai wani producer zan ce ko kuma wani a cikin masana'antar fim yake ce mana abba akwai wani kamfani da aka bude da ba zan kama suna ba nima, ya ce min da za a sa shi, ya je aiki da su a location lokaci guda ɗaya, ya ce sai ya fahimci ga baki ɗaya ba su san menene harkar fim ba. Ya ce da zai zo ya zama ɗaya daga cikin ɗan kamfanin nan, da zai iya ajiye duk watan duniya a matsayin kamfanin na sabo, zai iya ajiye mai 600,000 a wata kuma ya sallama ma'aikata. Gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda kamar yadda ya faɗa ɗin da ya je ga abin sai ya fahimci ba haka yake ba. Misali ya ga kamar ba su san me suke, wanda suke rike da kamfanin. Misali a yanzu mun kai matakin da mutane da yawa kowa ma za ka ji an kira shi darakta. To suna nan da yawa. Wani daga wani abu ne yake kawo shi, wani ma personal assistant ne. Dan yawo yake zirga-zirga, aike shi karɓo wannan siyo wannan, goben ka kwana biyu sai ka ji sunan shi darakta. So su ne irin mafi akasarin mutanen da muke ba da shawara a yi hankali da mu'amalayya da su, saboda mafi akasari gaskiya wa'anda ba su da ƙarfin tafiya a cikin masana'antar su ne wa'anda suka fi samun connection mafi sauki tare da mutanen da suke so su shigo masana'antar. To shine sai ka ga baka fada hannu na garba, sai ka tafi kana ta zagin masana'antar ko kuma ma'aikatan da ka da su. Sannan kamar yadda na faɗa ga mutanen da za su iya shigowa ko wanda yake da halin da zai iya sa jari a ciki ko ya iya yi, so ka san da wa za ka yi hurɗa, kuma ka san me mutum yake yi, sannan kuma ka san cewa wani result yake da shi. Misali abin da ya sa mutane ba sa shakkan ba wa mai shadda kuɗinsu na ganin ya producing musu fim, saboda a yanzu dai zan ce mai shadda ya kasance he is one of the best producers a masana'antar Kannywood, saboda a shaidojin ni ban taba aiki da shi ba, amma mun hada haka muna gaisa, za mu yi wasa mu yi dariya, mu wuce abin shi, amma wani aiki bai taba da mu da shi ba, amma kuma yana samun yabo da shaida, kuma ina ganin abin da yasa Allah yake kara tallafa masa kan tafiyarsa abu ɗaya ne, saboda bayi kokarin zaluntar wani, domin an ce shi akwai kokarin ba kowa hakinsa. Sannan kuma in ka zo da kuɗinka ya duba ya ga ba za ma kuɗinka ba zai kai ya ma aiki ba, zai gaya ma ka je kai wata sana'ar. Na fahimta. Shi ne maganin gaskiya. To wanda a ce an taro an zama duk haka, mutum ya duba ya ga fa abinka ba zai yi ba, ya gaya ma gaskiya wane je ka nemi wata mafita, bai karɓi kuɗinka ba, ballantana ka tafi kana zagin shi. In ka ɗauki hali irin na mai shadda for example, na jin an ɗauki mataki mai kyau. Mu kalli wani abu guda ɗaya a cikin ita wannan masana'anta ta Kannywood gabaki ɗaya. Shin idan ina so a ce a tafiyar masana'antar Kannywood a dawo a yi tafiya ta tsintsiya maɗaurinki guda ɗaya, a samu fa'idar wani abu na daban, shin ta ina ne za a samu wannan abin? Misali a ce tafiyar masana'antar Kannywood tana tafiya kamar filmmakers, ta ina ne misali feluwar take za a magance ta? Wato kayi maganar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya shine abin da muka kasa samu gaskiya, saboda a zaran yanzu misali na ganna da 500,000 ko miliyan 1 wanda bai kai kuɗin, bai wuce kuɗin da zaka biya kyamaraman ban ka tafi manyan production bai kai ba ma. So ina da shi, watakila kai kana da shi, zaka iya ganin cewa ai zan iya yin fim, ni ma zan iya ganin ai zan iya yin fim, don haka wannan dalili zai nuna cewa ai ba na bukatar sai mun yi haɗin gwiwa da kai don mu producing abu mai kyau. So yana daga cikin abin da yake mai da abubuwan baya, kamar example, bari baka example da akwai wanda zaka kullum fita fim suke, kullum aiki ake. Ina jin na san wasu da yawa ba zan kama suna ba, dan ni ina jin a shekara gaba daya bai fin ya aiki ɗaya ba ko biyu, amma za ka samu su ba sa sati ba su fita ba. Ba wai ba iya aiki na ba, har na mutane, sai dai kawai yan tallulluka haka su ne za ka ga ana yin su back to back. To amma sai ka tambayi ina fim din da aka yi, kai baka san ina ya tafi ba, ina aka dora shi, a bata yayi, sai in ka tambaya sai a ce a yana YouTube channel. In ka tafi YouTube channel din gaba ɗaya in ka duba wani sai ka ga viewers din ma gaba ɗaya in ya samu viewers din gaske shine zaka ga ya hada mutum 5,000. To kai da kake so fim ɗinka a ce duniya ta kalla, ba fa kana da 1 million viewers ba kana da
1000 viewers ba, baka kai ma 10,000 ba, ka gane. So a tunanina sai ka koma ka ga me zaka gyara, ya za ku yi ku haɗa kai ku yi abin da duniya za ta kalla. Ba wai sai ka sa babban jarumi ba, shi kansa jarumin da ya fara babban ai ba a san shi ba ya fara. So ashe akwai damar da za a daga sababbi. To za ka iya neman sabon jarumi ka yi aiki mai kyau, ka karɓi labari mai kyau, labarin da duniya za ta accepting. Ko da a ce ba reality ba ne, tunda misali in ka koma ka kalli irin su Lord of the Rings da waye da sauransu ai ba gaske ba ne, Matrix ai ba gaske ba ne, Terminator ba gaske ba ne, amma akwai abin da yake nishadantar da mutane a ciki. Saboda abubuwan da aka yi ga sanan dai kuma sana daga cikin fina-finan da suka zama manyan fim a duniya. Ba wai sai ka create reality shine kake da fim ba. A'a kai abin da zai karbu. So ku haɗa kai din mutum 4, 5, 6, 10 za su iya haɗewa wannan 500,000 na sawancin 500,000, to ku haɗe kuɗin gaba ɗaya ku yi strong aiki guda a samu fa'ida. Masu sauraro kai tsaye kuna sauraron shirin tauraron zamani daga nan Garanti Radio tare da ni Abba Abbas Sharifa, inda muke tattaunawa da fitaccen daraktan nan wato darakta wato Umar Jos. Muna tattauna ne akan batutuwa wanda suka shafi wato masana'antar fim da kuma abubuwan da ake ganin shine zai kawo fa'ida a tafiyar ita wannan fim din. Babban yaro ko ina naje, babban yaro gida da waje, babban yaro international, babban yaro yaro dan mina, godiya nake ga kanawa. Sunana Alusin Musa Rima, wanda kuka sani da Sahabi Madugu, a cikin shirin kwana 90 kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Ina mai taya al'ummar duniya farin cikin zagayowar wannan shekara ta 2023. Happy New Year. Kamar yadda kuke gani na a cikin wannan shago namu mai albarka, wannan boutique mai suna Egwanki. Egwanki a duk shekara kamar yadda kuka sani muna daɗa sauƙaƙa wato farashin kayayyakinmu mai suna Egwanki. Egwanki yana nan a kan titin Zoo Road opposite Sadaraki gidan Zoo. Sa'annan za ku iya ziyartar mu a sauran branches ɗinmu da muke da su a garin Kano, kamar Sharaɗa Kwanar Ganduji ko kuma gidan Asma'u da ke kan titin Ja'in. Boutique ɗinmu mai suna Egwanki sun yi muku tanadin rigunan sanyi, musamman yanzu tunda a cikinsa muke, sun muku tanadin rigunan sanyi irin waɗanda kuke bukata. Za ku iya tuntuɓar mu a kan shafukanmu na sada zumunta ko kuma a kan lambar waya a saman wannan bidiyo, insha Allah. Mun gode. Sace zuciyar 'yan mata, new generation Mamman Shata, Allah ya ji kan Mamman Shata. Darakta, bari in dawo dai gare ka har yanzu mu yi wani batu kasancewar burin maji Haji Sallah. Za ka ji an ce idan na yi fim ina so ya tafi kaza ko ya bada kaza. Darakta idan ya fim me yake so ya samu? To an san cewa credit matters, wato matsayin da kake da shi a fim yana da matukar amfani, amma kuma saƙon kasuwa ya jewa wasu irin mutane, ya aka mora abun. Wani lokaci ba iya kudin ba, duk da kudin ma yana da amfani, ba ma ina jin yana taka rawa, shi kudi yana taka rawa ma 100% ma za a ce a cikin tafiya. Babu kudin babu wanda zaka sake maimaita da shi, tunda ba za ka ta kunshe kudi kana asara ba zai yiwu ba. Dole sai ka siyar ka sake yin wani. Amma duk wani burin director shine kasance ya samu credit ga al'ummar da suke kallon fim ɗinsa. Ma'ana ba wai credit da za a rubuta directed by wana ba, a'a ba shi kake bukata ba. Abin da kake bukata shine duniya ta recognizing din ka, ta fahimce ka, ta san waye kai, ta san wani mataki kake so ka taka, kuma me kake so kai, wani sako kake so ka idar. Shine kai batun sako. Mu koma kan wancan batun wannan fim din wanda kamar shine wanda ake kan kadami yanzu, ko aka gama ko kuma aka dauki wani bangare a cikin sa kafin a ci gaba. Wannan The Living Dead shine na karshe ko shine wanda ake kan kadami yanzu? Shine na ji kayi batu akan wannan gabar da na yi magana wacce na tare ka yanzu. Shin darakta me ya jawo aka fito da wannan labarin na shi wannan The Living Dead? To shi Living Dead na ganin a fakaice love film ne na soyayya. To a fakaice film ne na soyayya. Abu na biyu, ana nuna karfin soyayyar tsakanin ɗa da mahaifi a cikinsa a hakan. Amma daga title din mutum ya zai dauka a horror film ne.
an ce matacce yana rayuwa. Yawwa, so ma'ana shine matacce yana rayuwa, za ka yi rayuwa bayan mutuwa ai. Ba wai rayuwa ta barza'u ba wai a'a ba irin wannan rayuwa bayan mutuwa shine ka mutu kana raye, shine ka mutu amma akwai wa'anda memorin ka ya ki fita daga cikin, ya ki gushewa daga cikin kwakwalwarsu. Wannan ma kana raye kenan. Na biyu, babu shakka akwai fatalwa a cikin fim din. Ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda duk da in ka koma ta wani gefe a addinin mu ma babu fatalwa. So amma tunda kamar yadda na faɗa, tunda fim ne ba addini ba. Yawwa. Kuma abinda zai baka mamaki, ba zan dai faɗi yadda fatalwa take rayuwa ba, amma yan kallo suka kai matakin da fim din ya fito suka kalla, to na san za a dawo kan wannan zancen cewa ya ma hakan ta kasance. Ya hakan ta kasance. Kuma me yasa hakan ya faru. To shine. Amma dai living the love film ne. To mu kalli wani abu, fito min da jarumi kwakwara guda ɗaya wanda ya fi kowa taka rawar gani a cikin shi fim ɗin ɗungurungun, wanda kuma idan mai kallo ya ji an ce wane ne a cikin tafiyar zai ce gaskiya albishirin da darakta Umar Jos yake mana wannan idan fim ɗin nan ya fito sadik za a iya cewa an shafe dukkanin wani aiki. To daga kan matasan ko kuma iyaye? Daga a ɗau iyaye, a ɗau matashin da matashiyar. Ok, to in mun koma kan iyaye, wato Ishaq Sidi Ishaq ya taka rawar gani sosai wajen gudunmawa da ya bayar na bada abin da ake so a aikin. Wato kasan shi marubuci da darakta babu abin da ya fi so a lokacin da aka fita aiki shine ya samu me result da Hausa, sakamakon abin da yake so. So Ishaq ya yi kokari kuma ya ba mu lokacinsa, don ka ba da time din kama is a good sacrifice. So ya ba mu gaskiya. Gefen manya kenan, Abba Al-Mustapha yana ciki, shi ma ya taka rawar gani. Sa'annan akwai irin su wani ana ce mishi Abba Ba Zama, shi ma yana ciki. So akwai su Sahabi Madugu da sauransu duka a ciki. So gefen matasa kuma mazan. Darakta, ani na zata bana daga cikin waɗanda za a iya cewa a cikin fim ɗin sun shigo cikin wannan layin. Ok, dama kai ne Abba Ba Zama? Na ji ga kira dai abokina Sahabi Madugu. To saboda Abba Ba Zama yana daga cikin a ce third person da ake introducing a film din, farkon film din ma. So kaga duk wanda ya kasance yana daga cikin wanda aka introducing kuma yake faɗi tashi wajen gudanar da wasu sakonni, wajen yada jita-jita, kaga ku ai ya ba da gudunmawa. Saboda shi yake creating misali rudani a cikin fim din. Ai tun da aka fara aikin aka kalli bayan fage, su Ruki a Jebo, Sahabi Madugu suka canja Abba Ba Zama suka mai da ni dillali. Sun ce wutar ta yi yawa, ana hura wuta a nan ana tunanin zaka kashe sai ka ƙara kunna wata, ka cika dillali. Gaskiya ne. So gefen matasa kuma yaran su uku ne wanda labarin ya gina a kansu. Ɗaya matacce ne, biyu rayayyu. Mataccen akwai Yusuf da ke cewa Abba. So ya taka rawar gani sosai, especially ya zo a mataccen. Wajen ka yi performing a matsayin matacce ma, ka yi abubuwa haka na ban tsoro da da sauransu, ba kowa zai iya ba. So ya taka rawar gani sosai. Sa'annan akwai Khalid, wani balarabe ne shi. Khalido. Ya taka, duk da Hausa ta bashi dan matsala. To amma idan ma ka ce fim din kamar Ingausa ne, Hausa da Turanci. So na ukunsa akwai Annur, wanda ya fi kowa sinai a fim din. To kuma zan iya cewa fim ɗinsa na farko kenan da ya yi aiki sosai. Ya gwada kokarinsa daidai gwargwado, kuma fim din ya dan canja rayuwar shi daga wani mataki ya tsinci kansa a wani mataki. Saboda akwai mutanen da in ka tsinci kanka a cikin su ka fara cuɗanya da su, to rayuwarka na iya canjawa sosai. So a gefen mata kuma ita wacce ta jagoranci fim din gabaki dai ita ce Amina Salisu, wato Lulu ba? Lulu boss kenan. Ta cikin wani fim wai zo mu zauna, Nadia zo mu zauna. Ta yi kokari kuma
duk wani abin da ake so ta deliver ta deliver. Duk da dai mun san cewa akwai abubuwan da muka danyi a cikin aikin wanda dai dama ba wai target din mu ma Najeriya ba, so wanda ta yi kokari wajen wannan gaskiya. So sa'an nan kuma akwai Khadija wanda ta play role Maryam a cikin aikin. Maryam kenan. Ita ma ta ba da gudunmawa sosai wajen bata taba yi ba. Shi ne fim ɗinta na farko. Shi ne fim ɗinta na farko. So kuma wanda mai ma sani ba bai isa ya ce ba fim ɗinta ne na farko ba. To sai kuma akwai Zainab wanda ita ma fatalwa ce, ita ma Lulun fatalwa ce, ita ma Zainab din fatalwa ce da Asma. Dukkanin su mu dinga cewa su ba a ganin su sai iya waɗannan jaruman guda biyu, daga mahaifin sai shi jarumin. Mahaifin ma baya gani. Shi ma baya ganin ta. Shi wancan yaron kaman shi idansa na ganin fatalwa ne, shi kuma dama ɗaya fatalwa ne. To shi kuma ɗaya yana ganin gizon tasa fatalwar shi ma amma bai tabbatar da fatalwa ce ko ba fatalwa ba ce. So yanda labarin su ya kasance, amma kamar yanda na faɗa daga nan kamar na riga ma na buɗe labarin an fahimci wani abu, cewa ma fim din soyayya ce mafi, amma akwai horrible stuffs, abubuwan ban tsoro a cikin fim din gaskiya. Kafin mu je mu ba da number waya director, saboda na san mutane tuni suna ta kokari na shigowa cikin shirin ko kuma tambaya. Director, ya ake canjawa Abba ido yake komawa daga ya tashi daga bakin ido namu? Akwai episode din da zan ganshi ya zo da jan ido, wannan kuma ya zo da bulu za a ce ko kore, bulu ko bulin ido. Ya ake yi matsayinka, naga kamar kai ne kake shirya canja wannan siffofin nasa, ya ake sa masa wannan ko kuma yake tashi daga wannan kala ya koma wancan bulu da ja? Ana iya sawa wajen editing, amma mu ba mu using wa'annan artificial works ba, mun yi amfani da reality. Idan ma sai da shi ake to fixin masa muka dinga yi, kuma ya dinga kokarin jurewa da shi a idansa. Ina da wata tambaya guda daya. Sadiq, nan zan turo tambayar ne nan, idan ka karba sai director ya karasa. Da yawa ina zuwa location, kamar idan aka ce ga wani film ko kuma labari, kamar dai yanda labarin aikinka ya kira ni, labari yana kira na, a kira ni fim kaza, a kira ni fim kaza, na je. Sadiq, na sha zuwa location, amma ban taba zuwa location irin naku ba. Kaga akwai wani sin da na restaurant din nan kusa da Garanti ko nan kan Audu Bako, ina ji kafin ma ka sallame ni na gudu. Ya ake iya kashe kuɗi a ci wannan abincin? Na ji an ce dufulat ɗaya $1000 kaza. To kuma na ga mun cika gurin, kamar ma ranar mu muka siya abincin gurin. Duka ta ya Sadiq aka samu wannan kuɗaɗen da aka ci wannan abincin? Na sha wani shayi an ce 2000. Ba indiyan nan ya ce mun kofi ɗaya 2000. Sai wannan lemon nasu 5000. Misali 2000. Kuma ni ina ji ni da Ishak Sidi Ishak mun ci abinci kusan karo 3. Haka. Tebur 3 muka zauna ko? To mun ci abinci kusan karo 3. Sadiq, ta ina aka sami, matsayinka na producer, ta ina aka samu wannan damammakin da muka ci wannan abincin? Dan ka kafin ai mun sallama ma ni na gudu, saboda na san na ci kuɗi na ranar. Gaskiya ne. Well, kaga Hausan nawa dai sai ya dan mu hakuri, amma akwai ita a yanda ta samu Hausa. Akwai maganar da ya ce better soup na money kill. Yawa, so wannan aiki muna aiki mai kyau ne, kuma tun kafin in shigo masana'antar nan an nuna min da kuɗi ake neman kuɗi. So shi yasa muka nemi kuɗi duk inda ya kamata, ko ma ya ni, saboda muna so jaruman mu su yi shi a cikin nutsuwa, hankalinsu a kwance, su ji daɗin set din, saboda farkon knowledge din da na samu akai an nuna mun fa sai a kawo jarumai a basu da yunwa, ya za a basu su yi aiki yani. Shi yasa muka ga wannan matakin gaskiya ba za mu yi wasa da shi ba, saboda director shi ma ya kokari a ta wannan fannin ya tabbatar cewa duk jarumin da ya zo location din mu, set din mu ya ci abin da ya kamata, dan shi ma ya ji daɗin aikin, mu ma mu samu abin da muke so. Director, na ji abin da Sadiq ya ce, kuma masu sauraro suna biye da. Koma kan tambayar ka. Ka yi magana ka ce an ci abinci da yawa har kusan ma'aikata ga baki daya. Wato wannan wani zan dan karo wani abu ne, wani adalci ne. Ni a koda yaushe abin da ya yadda da shi shine ba zan iya tara mutane in ci abinci sabanin abin da zan ba su ba.
to idan na ci mai kyau za su ci. bi ma'ana in ka ci mai kyau su ma su ci irin naka. Yawwa, so a ranar gaskiya tunda har ya kasance muna da sinasinai da wannan abinci kuma jaruman shi za su ci, to don haka ba zan iya ba iya jaruman in hana kuru din ba. Don haka kowa aka siya masa platin wannan abinci da kuma kuɗin. Ina so ka dinga faɗan kuɗin ne 7 8. Na daɗe ya yi ban je gurin da za a ce abinci 1000 kaza, mun ci abinci plate ɗaya a ce 5000 6000. Gaskiya. Ni da darakta abinci 12,000 13,000 lokaci ɗaya mun ci kusan 30,000 da wani abu ko 40. Gaskiya. Ta ina to za a samu wannan kuɗin yanzu? To misali kamar yadda na faɗa, shi fim, masana'antar fim akwai kuɗi a cikinsa. Tunda misali barin da koma wani fim da aka fara siyarwa a gefen mu Najeriya a Netflix. Na gana ko wani fim din Genevieve na ji Lionheart, an sai da shi kusan ana maganan naira miliyan 500 ne. Miliyan 500. Sannan akwai fim din da aka yi Voiceless, awa 2 ne kawai, an sai da shi kusan miliyan ɗaruruwa shi ma. Sannan akwai irin su Eagle Wings, akwai fina-finai da yawa haka. So amma kawai mu kamar yadda na faɗa a nan ba ma iya samun damar yadda za a sa kudin wanda yake kokarin kashe kudi yanzu ya fim shine dai kamar yadda na faɗa mai shadda. Saboda idan na yaba kaina a kansa to na yaudar kaina, ba don kuma saboda yana da hanyoyi kuma yana da capital din kuma yana da wa'anda za su iya sa hannun jari bisa ga result din da yake da shi. Na fahimta. So ba a kafin mu je ga wani layi bari mu bada number waya domin shigowa kai tsaye a rubutacciyar tambaya ga darakta. Tambaya a wannan layi, wannan layi kuma da za a kira shi ne layi wato da aka sani 0704440947. Wannan layin shine wannan wanda za a shigo kai tsaye da 0908993131. Rubutacciyar tambaya kuma ga bakin namu ko mu ce ga kankin kanmu saboda yau ta yi gida ko? 070-17-44-01-05. Rubutacciyar tambaya akan wannan layi 070-44-01-05. Darakta layuka suna ta karkadawa, mu yi wata tafiya kasancewa lokacin namu yana nema ya su kwane. Muna daga tambayar kuma muna daga wayoyin, bi ma'ana muna karantawa sannan kuma muna zuwa. Bari mu je ga layi na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Babban ɗakin barka da wannan lokaci. Yawwa darakta yana ji. Aiki ne wala fara baka credit din a yanzu, darakta ka zama shaida. Na zo insha Allah. Mata ne kawo da za a dauka, Allah ya sa ya dauke ta banan nan ko 2023. Amin ya rabbi. Sunana Alhussein Salis, kanin teku mai kifi Ciroma karamar kuma garin Malam Ango Maryam insha Allah. Na menene tambayar ka? Darakta gaskiya kusan a ce a Kannywood yanzu inda ta hargitse da za a sami irin ku kamar inda ka faɗa biyar, da gaskiya waɗanda ma suka daina kallon fina-finai a yanzu to za su dawo su ci gaba da kallo kuma har da 'ya'ya. Na gode. Gaskiya ni tambayar da nake so in yi ko in ce kafin in je ga tambaya darakta shine dan Allah a yi haƙuri da ɗan abin da ake samu kamar inda ka faɗa shine kifin Muna tare da kai. ka iya samun aljannar ka haka aka sin haka. To dan Allah a yi haƙuri da abin da za a samu ka duka kokari a inda ka to a haka nan ka ci gaban Allah iya da za ka kai inda kake so ka kai. Kuma ka ci gaba da yin fina-finai a haka zama da za a ilmanci da su kuma a faɗakaci da su ba wai dan takaddun da za ka samu wanda ba za su kashe ma wata ruwan ba ma zuwa nan gaba. To amma ni yanzu tambayar da nake son ma shine yanzu kamar inda ka faɗa daraktoci sun yi yawa. Za ka ga wani fil din ma haka gama kallon shi baka ɗauki wani message da za ka yi wani benefit da shi a rayuwarka ba. Wani irin kira za ka yi da irin wa'annan daraktocin da suke gaggawa kai guri ko matsayin su bai kai ba. Sannan kuma misali za ka daga gani akwai yaran da suke shigowa wannan kani waɗannan bangaren maza ko mata don su lalace ko don su yi ƙoƙarin ɓata harkar ta wata harkar ta daban. Kuma wannan irin kira za ka yi da su domin akwai sakayya misali suna shiga rigar ku kuma su ci amana ku kaga cin amana. To, wannan tuni dai mun fahimci ina ya dosa kai tsaye. Ka fahimci tambayoyin sa? Na fahimta. Na farko dai tambayoyin ba su da yawa saboda addu'a ce. Wannan kuma batu yake yi akan su masu shigowa su bata wato wannan din darakta na ji kai dauraya tun a farko cewa
idan mace ta zo kadamin da zaka ce in ta ga ba zai yi da ita ba ta tafi ta yi aure aure shine jigo. Ina ganin kamar shine na ma amsa wannan tambaya kenan. To bari mu je ga wannan yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ka. Producer yana nemo yan wasa har ma da director din film ya kammala sai na ji idan fim din ya kammala sai na ji an ba director credit na fim din. To me yake jawo hakan, kuma fim din na director ne ko na producer? Daga Yahaya Harisu Majesty unguwa 3. To a nan akwai producer da yake zama shine director, kamar yanzu misali wasu ayyuka na ni ne producer ni ne director at the same time duka saboda kudi na ne ni zan yi director ni zan rubuta kusan kai karewa ma ni nake editing to credit din ma na kwashi ai ba abun mamaki bane. Yawa to amma dai naka tsitsinkawa mutane saboda ba a cinye duba amma kuma wani lokaci to ai abin da shi tabbata shi ni ba na saba kai abin da yasa ake bawa director credit din nan yawanci saboda ni na gani director shine jigon aikin kwata-kwata shi producer ya kawo abin da ake bukata amma shi director jin daɗin film din da komai da kammalan film din da kankama da a samu knowledge din da komai duk aikin director ne so shi yasa wannan director ko ya ɗau credit din ba komai ba ne. To wayoyi dai suna ta kada. Salam, sunana Abubakar Muhammad daga Batirawa. Tambaya ta gare ka shine wani jarumi ya fi jin daɗin aiki da shi? To fa darakta wannan tambaya mai amsuwa ce, wani jarumi ka fi jin daɗin aiki da shi? To a koda yaushe akan ce ina da kaman kabilanci amma ni je jarumi na zan ce favorite artist dina shine Yakubu Muhammad. Bari mu je ga layi na gaba domin ji ga tambayoyi suna ta karkadawa. Wannan yake cewa salam, fatan alkhairi, sunana Babangida Muhammad Abdullahi Afuwa Kemis Rangaza. Tambaya ta ita ce fina-finan darakta guda nawa ne? Darakta fina-finan ka guda nawa ne? Kamar yadda na faɗa ni a shekara bai fin yi aiki ɗaya ba ko biyu, kuma gaba ɗaya ma yanzu da kammala karatu na ita makarantar film Northern Film Institute NFS na ganin da kammala makarantar yanzu gaba ɗaya ban fi shekara 6 ba ko 7. Bari mu ɗauki layi. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Yawa, suna Jamilu Ahmad daga Beli. Jamilu, mu je kai tsaye, lokaci ya tafi ga tambayar ka. To wannan wai fim ne mai dogon zango ko gajeren fim ne? To muna godiya, za ka ji mu. Mai dogon zango ne ma na ba da amsa. Mai dogon zango ba sai an je ga ko ina ba. Ta yaya individual za su iya join team din shi director? Menene kuma talent din da kuka yi? Zamu a ƙarshen program din zamu ba da number waya da adireshin office din mu insha Allah. To bari mu je ga wannan. Assalamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke tare a gurguje. Abba Larijiyar Zaki. Mu je kan tambayar ka Abba. Ina yi wa manyan baki barka da zuwa. To mun gode. Tambaya ta a gare su. Wani fim ne ya ba su wahala wajen shiryawa? To mun gode. Dukka fina-finai na shi sun bani wahala. Na amsa tambayar ka. To wannan yake cewa salam, barka da aiki, fatan alkhairi darakta, kuma tabbas muna masa fatan ɗaukaka ga wannan fim ɗin, kuma muna fatan fim ɗin shi zai zama duniya ko dan ƙara fito da fito da harshen Hausa. Daga Abban wato Suhaimat ne da ke garin Kunya. Bari mu dauki waya ta karshe darakta saboda yanayi na lokaci. Darakta, menene YouTube channel ɗinku? YouTube channel ɗina in Hausa 360 ING Hausa 360. Ne ENG, sorry, ENG Ingausa kenan. Ingausa. ENG Hausa 360. Sai kuma akwai A3 Royal Production. Guda biyu. Kara maimaita in ji? A3 Royal Production. Ko kai su sa GAP, GARP. Shi ne kawai. Sai kuma in Hausa 360, ENG Hausa 360. To number waya ko kuma ofishin? Office din muna nan a kan titin Zuro ta Amana Plaza gefen Shoprite. In ka je floor na karshe, last floor kenan, number 11. Sannan number waya 070 522
a hankali darakta. Ko ni ba lallai rike ba. 070. Ok, to bari in faɗa da turancin sai ka maimaita da Hausa. To yayi. 070 070 522 522 96 shida tara shida. Yawa, to sai 132 132. Yawa. Mu sake maimaitawa. Ok. 070 070 522 522 96 tara shida 132 132. To wannan shine lambar darakta, kuma kai tsaye can ne inda za a same su a wato Zurot Amana Plaza. Lokaci tuni yayi a madadin wato Kamalu Kurna, shugaban sashen shirye-shirye su Isa Jibril dan mutanen Bichi, Maryam Muhammad tare da Ahmad suka sada ne da ku, ni na ku Abba Abbas Sharifai. Maryam Muhammad, Maryam Jamil Baba. Ai ban ci abinci bane, shi yasa darakta ka ji na kauce. To gaba mu tafi fruities. Yau inda muka je muka ci abinci 7,000 ne ko? A darakta gwara gaban 5,000 din. A madadin Maryam Jamil Baba da ta sada ni da ku, ni na ku Abba Abbas Sharifai nake cewa ku tara da mu a wani makon. Assalamu alaikum. A birnin Kano gari ne na alfarma. Mita 94.7 ake nema. A zango na FM zafi. Gaske ku tashi mu je babban gida na yaje mu kure ado. Gaske ألين دبي ترحب بكل امرأة عصرية. ألين دبي لديها جميع العبايات العصرية للامرأة الجميلة. أتريدين أن تكونين جميلة؟ هيا بنا، تعالي إلى ألين دبي. ce ina yan matan suke, ina yan matan suke, ina yan gayin suke. Hajiya ina alhajiya take, hajiya na ce alhaji ga suna, na ga har sarakan mu suna zuwa, gwamnoni da kansa suna zuwa.